Hey, waya na ji hiru ne. Tun ɗazu babu wani wanda ya magana komai. To ko dan ƙara sani da kaina. Yusuf Zamani. Hey aboki, wallahi ni ne. Na ce da bari zo in same ka. Shawara kuma Yusuf Zamani? Wace shawara kake bukata daga gare ni? Abokina da kwaran kwatsa takara nake so na fito. To Yusuf Zamani, takara kuma? Kako me yasa zaka fito takara? Kwaran kwatsa na fahimci gabaki da 'yan siyasa nan daga mutum ya hau arziki yake yi. Ni kuma gabaki ɗaya na ba na da ko sisi. Oh, kai zaka hau mulki, kana son ka hau mulki ba don komai bane sai dan ka saci kuɗin mutane kenan. Lallai kam, to da takara kake son ka fito? Shin wanne matsayi kake son ka samu? Ha ba aboki, ni mai gaba ɗaya nake so. Shugaban ƙasa nake son fito takarar shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa kuma? Gwarar kuwa shugaban ƙasa. Banda abinka an gaya maka takara abu ne mai sauki, zaka ce da zaka fito shugaban ƙasa? Kai, mai sauki ko ba mai sauki ba, kuma wallahi ni ba ruwana. To in tambaye kamar Yusuf Zamani, ka san dokokin tsayawa takara kuwa? Kai dalla can, ni ba wasu dokoki da na sani. Ba kawai ba dai ni mutane suna so na kenan ba. To shikenan kafin nan bari in tambaye ka. Tunda ka ce na fahimci kai kana son ka fito takarar nan dan ka samu kuɗi ne kai satan kuɗi. Ba ma ka jira zaka ce ba. Idan na samu, dan na san ai ma samu, ai yana samu. To shikenan, kaddara idan ka samu din, kaddara kai ka ma samu din. Ta ya kake ganin zaka iya yin sata? Hai da kwaran kwaza aboki, ina hawa ana rantsar da ni, ko sati ba za a yi ba. Zan fara sata. Ka san mana zan sata? Da kwanan kwaza 50,000 zan fara sata in je in ɓoye a banki. Gaskiya da Yusuf Zamani kai ba karamin bulkumi bane. Kai kana shugaban kasa, satan ka na farko zaka saci 50,000? Kai, gaskiya kai ba kai ba. Kai, ban yi ba kake cewa? Banza haya. Na fasa ma neman hawaran a wurinka. Ne barin ware.